Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai sakon Amina Hamidu Bako. Ina na namu Namu ne, namu ne nasu ne, nasu ne Kwankwasiya wata ba mu sai ya ji mu mai amana gangan kanan mu sai namu Kwankwasiya ko wata ba mu sai ya ji mu. Ina na namu kwankwasiya ko wata ba mu sai ya ji mu. Ina na namu mai amana gwamnan kanan mu sai abba. Ina na namu kwankwasiya ko wata ba mu sai ya ji mu. Da sallama na fito al'ummar kasa da na duniya tijani gandu mewa yake jira na shirya. Da 'yan harambe kowa ya ja da mu ya karya ina da sako ko wata ba da sai ya ji ni. Ina na namu kwankwasiya ko wata ba mu sai ya ji mu. Da kaji muryar ba alfahar ba ka san ni ne riga ta baiwa kowar saka ta dangata ne. Gunagunin da kuke yi da hasada yawa ne Allahu ne mai ci da shansa shi ya bamu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai an Kai mu je batun dan Musa na ce da shi ba da kare mijin Salamatu taron munafukai ka share. Su ne suke bacci kai cikin dare ka kere mu gai da jagora babba daraja ka samu. Ina na namu kwankwasiya ko wata ba mu sai ya ji mu. Amina Hamidu Bako kira ga babban murya muna gaya muku yan gwana tafiyar mun shirya. In baka yi ba mu guri akwai fataken hanya waɗanda ko bacci ya takaita mu a idan mu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba. Muna da ɗan Musa dole yanzu mun wuce gori muna da jajirtaccen da ya kware kan tsari. Muna da jagora wanda ke tare mana sharri abin nufi a siyasar mu daraja mun samu. Ina na namu kwankwasiya ko wata ba mu sai ya ji mu. Kana da masu biyayya a ko'ina an san su waɗansu ma ba da kuɗi suke a aljihunsu. Farin jini da kamala ta ko'ina kafi su mu goda Allah 'yan kwankwasi ya ga damar mu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba. Muna da Abba Kabir mai farin jini da amana gida kenan ko ina kaje an auna. Zaben Kano ma bana na ga masana sun zana Kano ta Abba Kabir ce ku sauka sai kun ba mu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba. Wuyan mu yayi kauri babu mai tare mana hanya duk wanda zai daga yatsa mu tabbata mun karya. Ko mai rashin kunya in ya gan mu sai ya juya gaba dai nasara ga ta namu nan ya samu. Ina na namu kwankwasiya ko wata ba mu sai ya ji mu. Ga Abba ga Kwamarat dubbuti suna kan hanya ran masoya kuma na ta addu'a da biyayya. Mu za mu karɓi Kano mu kawar da masu hamayya suna cikin bacci Abba zai haye ya samu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba. Da hassada da kiyayya suna gwada maka gamji kai ne abun tsoro duk kasar idan kai gunji. Bato yake nan taso wuta ka kone jeji mu je zuwa dan Musa saman fa sai sun bamu. Ina na namu kwankwasiya ko wata ba mu sai ya ji mu. Shiru ba tsoro bane na ce in da Abba zanciya man fati ya ce mu bar ta baba. Umar Haruna na doguwa shi ya sa musu kuba kurungun kifi wuya kake gunka mu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba. Kura ta kai bango ga mitin suna yi bila da kulle a kayan kashin duk sun wula. Suna ganin in suka baka za ka yi musu illa. Mu muka cinye Kano suka ce fakar da abamu. Ina na namu kwankwasiya ko wata ba mu sai ya ji mu. Waka ta Abba Kabir ce Aminu ne ya zubo ni ya ce in doka ta zagaya a wannan karni. Gida Abba Kabir kaji mai zamani Amina Hamidu Bako Allah jikan babanmu. Ina na namu mai amana gangan kanan mu sai abba. Abin da suke yin ta
takama kujerar mulki suna ganin suke iya bawa kowa maki. Ranar bukata na nan zuwa mu yi muku aiki, kuna gani ko kuna ji ku sauka sai kun ba mu. Ina na namu na namu kwankwasiya kowai taɓa mu sai ya ji mu. Muna da kawu su mai lakudu kai ne jigo, arewa babba bucinke kaji babban gago. Rufa ya hanga 'yan santarar da babban bango, a dalaga ma daki aliyu nan oganmu. Ina na namu na namu mai amana gangan kanan mu sai an Kai mu je batun 'yan sari da masu neman jari, daɗin ta ma tafiyar tamu mun shigo ta tsari. Ina nufin tafiyar kwankwasi a gonar kairi, da masu raini a gare mu kujira saƙonmu. Ina na namu na namu kwankwasiya kowai taɓa mu sai ya ji mu. Taka kalau abba kabiru shugaba dan Yusuf, ka sami yardar Allahu kaliki na masu gadan dazan jama'a na gudunmawa expensive. Amina Hamidu bako da tallafi ya bamu. Ina na namu na namu mai amana gangan kanan mu sai an ba mu. Mu gaida abba kabir sannu kwammarat dan kirki, gida gida kenan ambatanka ya jamaki. Muna da ogan boye da ke saka su suluki, duk ja'iri mara kunya ya gan mu sai ya bar mu. Ina na namu na namu mai amana gangan kanan mu sai an ba mu. Ina da Nura Husainu munin su falka jijigo, akwai sagir koke a tafiyar mu babban shago. Nasa da sarki Aliyu da ne ji sa musu tarko, agwala na ga abassa na abasu mai kaunar mu. Ina na namu na namu kwankwasiya kowai taɓa mu sai ya ji mu. Mu gaida buba galadiman mu babban zaki, shi dan amana ne tafiyar mu baya raki. Mu gaida diji almako da mai ban mamaki, ina woman leader ta Kano zuwaira ta mu. Ina na namu na namu mai amana gangan kanan mu sai an ba mu. Mu gaida maliki kuliya shi masoyi na ne, ya architect Yusuf dan zarewa mai kauna ne. Mawallafa duka 'yan kungiya mutane na ne, yakin siyasa yau mun fito da sojojinmu. Ina na namu na namu kwankwasiya kowai taɓa mu sai ya ji mu. Ina na namu na namu kwankwasiya ko taɓa mu sai ya ji mu. Ina na namu na namu kwankwasiya kowai taɓa mu sai ya